ya sa hannun shi ya aiki tare da mu sai mu yi tare da shi duk abin da muka yi muna yi tare da shi wanda ba ya son yi tare da mu kuma wannan zaben shi ne shi ya so amma kuma abin da zai faruwa gare shi kuma shi ya so dan mu soji ne ba mu jiran in muka ƙare wanga aiki da muka yi mu zo mu aje takara mu ce ku zaɓe mu ko da ku zaɓe mu ba mu son zaɓen kowa ba mu zo da haka nan ba mun zo mu yi aikin da mun kai tsammanin muna iya yi cikin wanga lokaci na da mun ka sa kanmu mu mun ka zaɓa mu mun ka sa kanmu mu mun ka so Allah ya sa mu gaba dan mu yi shi wanda ke so ya zo ya yi tare da mu Allah ya ba mu sa'a duka gaba ɗaya mu yi shi mu ƙare lahiya don saboda ƙasar mu ta ci gaba yadda na ce wanda kuma bai yarda da haka nan ba ya ba kan shi shawara ya gani ya ba kan shawara don ka zo tare da mu ta yi maka alheri bisan ka je ka ce ba da mu ba amma muna fatan kowa da kowa duk wanda bai gane ba ya gane ya komo ya yi aiki tare don saboda ƙasa yadda aka gai yadda kowa ya gai ƙasa 'yan ƙasa ne ke gina ta kuma ba a gina ƙasa in ba an taru ba gaba ɗai an yi tsintsiya maɗarminki ɗaya ba a gina ƙasa da tacce ba a gina ƙasa da an ce na ce ba a gina ƙasa da an ce wancan ya ce ƙasa ana gina ta ne bisan aiki kuma aiki Nijar akwai wurin aiki Nijar akwai abin aiki yau Nijar in mutum ya ce bai da aiki ni gannika ya gayi ne bai so ya yi aiki ba ne dan ba ka iya cewa kai dan kana da diplom sai ka sami aikin gwamnati nan ne ka sami aiki a'a babu ƙasa ta duniya wadda gwamnati ke ba kowa aiki a'a babu ta duk ƙasashen da sun ka ci gaba ba gwamnati ba ce ta ba su aiki abinda gwamnati ke ba su bai kai 1/5 ba duka waɗancan aikin da 'yan ƙasa ke yi shine ke sawa su sami wani abu su ma su kiranyo wasu su sa su aiki tare don ƙasa ta ci gaba sai kowa ya sa cikin kanshi haka ne aka yi don mu sami ƙasar mu ta ci gaba kuma muna fatan kowa ya gano da hakanan kin dan in kowa ya gano da hakanan kin ko wannan tashin hankalin da muke ciki waɗanda ke cikin shi ana cewa saboda babu abin ƙasa babu arziki babu kaza suke ci wannan bai yi ba kamata yi mutane su komo ga aiki mu yi aiki don mu ci gaba don bisan wannan kin ne nake cewa ina fatan kowa ya gane kowa ya yi ƙoƙari ya komo bisan hanya mu yi aiki don mu ci gaba da ƙasarmu don ƙasarmu ta ci gaba don mu gano da abin da ya kamata Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a Allah ya kare mu na ƙasarmu ya kawo mu na kwanciyar hankali muna fatan malamanmu da nan da duk inda suke su ci gaba da addu'a don mu addu'a wannan ita ce a takobinmu na fama tunda waɗanda a gabanmu waɗanda ke son su kwantar da mu abinda a gare su na yaƙi ko muna da zuciya yi ba mu iya yi a masu amma da addu'a sai abinda sun kai niyya Allah ya wargade shi muna fatan Allah ya ba mu sa'a Allah ya taimake mu Allah ya tsare mu Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya haza wassalam sai an juma groupe Inch'Allah les Américains vont quitter le Niger définitivement. Comme l'ont dit mes collègues, on est là ici au nom de son Excellence le général de brigade Abdraman Chani, président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, et pour vous remercier pour l'engagement. J'aimerais m'étendre un peu sur le slogan « C'est le Niger compte ».
Nos camarades étudiants, les organisations de la société civile l'ont dit abondamment, celle du Niger compte. Et pour que le Niger compte, il faut que tous les Nigériens soient unis. C'est seulement en restant unis pour cette lutte qu'on aura notre indépendance tant souhaitée. Et pour ceux qui parlent de la difficulté de la vie, et je dirais non, la vie n'est pas difficile. Surtout pour le Niger, on a une chance. Notre chance, c'est la jeunesse. Et cette jeunesse est en bonne santé, on peut faire beaucoup de choses. Et pour le moment, on a déjà commencé.